kan kafiri ka ci gaba da cin abinci a ranar tafin na zauna da kai billahi allazi rafa'a as-samawati bi ghairi amadin tarawna sai an tauna maka ruwa kan ka hade shi a ilimanci zaka tabbata Saudiya san man banza kai din lukunan da na dauko ko bin bas kai ko bin Abduljabbar ko Ibn Taymiyyah dukkan su ba wanda zai iya zama da in ka isa malami ba wai hawa minbari za ka yi kana wani lumshi kan kafiri ka ci gaba da cin abinci a ranar tafin na zauna da kai billahi allazi rafa'a as-samawati bi ghairi amadin tarawna sai an tauna maka ruwa kan ka hade shi a ilimanci zaka tabbata Saudiya san man banza kai din nukunan da na dauko ko bin bas kai ko bin Abduljabbar ko Ibn Taymiyyah dukkan su ba wanda zai iya zama da in ka isa malami ba wai hawa minbari za ka yi kana wani lumshi kan kafiri ka ci gaba da cin abinci a ranar tafin na zauna da kai billahi allazi rafa'a as-samawati bi ghairi amadin tarawna sai an tauna maka ruwa kan ka hade shi a ilimanci zaka tabbata Saudiya san man banza kai din nukunan da na dauko ko bin bas kai ko bin Abduljabbar ko Ibn Taymiyyah dukkan su ba wanda zai iya zama da in ka isa malami ba wai hawa minbari za ka yi kana wani lumshi kan kafiri ka ci gaba da cin abinci a ranar tafin na zauna da kai billahi allazi rafa'a as-samawati bi ghairi amadin tarawna sai an tauna maka ruwa kan ka hade shi a ilimanci zaka tabbata Saudiya san man banza kai din nukunan da na dauko ko bin bas kai ko bin Abduljabbar ko Ibn Taymiyyah dukkan su ba wanda zai iya zama da in ka isa malami ba wai hawa minbari za ka yi kana wani lumshi lokaci a tauna shi sosai a baka dama da sama a ce a kwata mutane shi ne ina ya kamata a tauna su kai baya kuma a ba su lokaci isasshe yanzu wannan ba ta gamsu ba kenan da dama a tsarin da aka yi gaskiyar magana ba gamsuwa ce babba girma gaba gaɗi babu mai iya je gaba gaɗi ba bai iya jejjegani na fito yawo gaba gaɗi ba bai iya jejjegani na fito yawo gaba gaɗi ba bai iya jejjegani na fito yawo gaba gaɗi ba bai iya jejjegani gaba gaɗi ba bai iya jejjegani na fito yawo gaba gaɗi ba bai iya jejjegani. Abin da ya bayyana shine a kowace gaba duk tambayar da aka gabatar ma Malam Abduljabbar baya tsayawa akan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi akan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci.